الله الرحمن الرحيم توتوشن الشيخ عثمان بن فوديو دوات الرسول كانوتا عودة شعيبو دوان دا كابت عربو أكوي تنظبو ضبو كتبتا فمدبو دوم فتا تذكيا سيدوتيا نيجيريا صفت برنم ميا قود أيو كو أجيا سوم كجيد تذكيا قرن دباب توشيا بنا بلا كابرني تشيخ بهم قرآني صوحاً قرن أجيني وضامني يزامني بذا سكه شغسيا قندو تما دنهرونا قرن دبا ما سزنا باما سؤال مدنهنا دوكان تفارك فرنا يا خنائي قبادا بابان غري اديا غري اندوا شانيا باسن سنم مغاجيا باكريا دفاريا سي حنيا تغسيا مولغو غير نكنا غريم مغا عثمانا غريم ودي دمرنا يي شكرا اكوينا كانجلي دغسيا مغانغرا أبابا ورين جدا قندوا أبنتنا نندوا دار ذكي نسانيا دار ذكي دا بنتي دا قلتها دا متنتي دا تتلي دا زمنتي أنسى متانا بوتي بن شريعة تغسيا زاري أبابا انبرني غري دماس سكوني دماس أيكي دسني نم أكتشي وسنسني ألي وباب ساكيا قمل غريم وعمدو نصر الأم وعمدو غين دباب فاسدو بان كسيد زيادو كان قولي نغزكيا غريم دباب ظالمو كزور برنين أدمو وبانغودا دي كريمو ورين فرا قندامو باين وابليسيا دورا تمالا موسى تابرتو شان هوسى اندي تملكي دئسا دولا اشيس حوزسا باسو سيا وابايا بابا تمالا زاكي عمر سند سراكي من يأخذ كرملكي كتاب ما أخذكي كبسركي دغسكيا قوم بقرم بوبيرو قرم سمالا جورو قرم سلال صورو أقوم بقرم بلارو سيزر في نغسكيا غرين غني مختاري مثل غرين الخيري غرين دباب شراري أحمد مي كان غاري سلكين دباشي كوشيا صنو موسى جمعاري غرين دبا ونباري بل أصن ونزاري باوني مي مصبوري سيدي زمان الاتيا إلوري برنين عبدو من يمتاني أكدو توتا تمالاً عبدو شيخنا برنين واندو ما تهنين حراميا تكن لفيقا بدا غين دبا ما يردا غين دبا برفادا قل دبيد إبادا سنبي فتا تغزيا سي كنت غورا تسندا با يوبا ما كوشندا أم رسولي فردا دسود سقطو سندا دو أسل سنادا منذ مبرن أغي غرين دبا ونماي با وسو ينتا آي غرين دبا بانزاي ما سجاتا تشهيا غالا فير بري بري غرين دبا بجاهري سنا دحالي نغري أباتني دزاكري سنا زمان غسيا مغانغرا فتزكما غاكي في غاناما ورين حسي ورين زما ورين رواق النئما خطبتا دغسيا ديكو أبيرني شيخو غرين دباب قبيهو قم فحميد فصاهو قم ذكري دمديهو قم هنيا تغسيا
biyu da babban sarki garin mutanen kirki sarkin ya isa sarki mai dallaba shi da raki su ne mazajen duniya cikin badawa ba rago mugo da umaru gago muna da sarki dogo umaru su ne bango majinginar Nigeria garin da ba mai faci jazbir ni da zinci matattara gunyanci Kano ta yamma da Bauchi wurin zama da kwalliya sannan mu koma ga muri wurin mutanen hakuri gunduciya gunjari muna bidar alheri da tabbata da lafiya mun goda sarkin batta garin sa ba a sata ba masu lalata babu siya da kuntata wurin zama da gaskiya muna da Attaburaima alhaji sarkin himma Buraima babu tantama yana da halin girma yana kula da gaskiya mugo da sarkin Abuja malam Barau mai hoja manyan sarakan Neja mai ilimi mai daraja ta mallakar Nigeria mulla na tutar shehu amiruna miswahu har da waɗansu mulahu duba ka gane sahihu ko na tsallake ɗaya wakilana manta wani ka san hali da tunani balle kamar miskini wakila ba shi anini a san da ya yi tunaniya sai dai ku samin afuwa saboda halin mantuwa ka san mutum da dimuwa watakila ba shi da dawa ko zarafin abin ya sarakunan alheri muna bidar alheri ya raba dan annuri yan biyu ba musururi alahira da duniya mutum tuba dai mu gani maras gwani shi san gwani maras uba shi san wani babu hanigun masani ubangiji na gaskiya sarakunan addini da ɗaukaka ta zamani da ci gaban zamani yana hannunku kun sani mulkin ku ce Nigeria ku kunnuwanmu ne kusan ku ne idanunmu kusan ku ne ƙafafunmu kusan ku bakunanmu ne kusan wuyanku mun karataya inda baki ya karkata ta nan yau shi kan fita in ka ga kyallata bata gareka mun ko fake a gareka muna bidar ka taimaka sarakuna su daukaka in sun tsaya wa gaskiya an san halin ki duniya mai tafiya da waiwaya mai gardama da tsayayya bakin ki ba shin daya da kai ka dara duniya ga gogowa da kwalliya kullum jikin ta walkiya zuwa karkataccen baya ga tutsu da bauɗiya da kai ta dara duniya idan ka sama ta kai sai kaga kunni firani in ka matsa ta yi ni mataimakin karahimi in ka kirai da gaskiya ga kura can adawa wace da har da agogowa iska tana kaɗaɗawa itatuwa suna rawa Allah raba mu lafiya kura ta buɗe baki har akuya ta yi kaki sannan ta tofa a ciki har ma ta sakanta ciki ta fidda shi da lafiya ka ji abin mamaki ungulu zai kashe maiki dawa za ta ci doki kare yi sannu da zaki ban yi na duniya ga kura ga zaki ga ungulai ga maiki ga wani mushan doki yan kallo ku ja jiki ku za ku da waje daya ayururi na nayi ga wani can yana a tsaye ga wani can a sunkuye mai karfi zai kaye wanda ya tashi gaskiya ga zamani salo salo ga wasu can na lilo waɗansu sun ɗau allo bari mu matsa mu yi kallo mu rarrabe da gaskiya ai tafiya amar matsa mai saniya shi tatsa duk wanda ba shi da hansa shi zai yi cizon yatsa irin irin Nigeria gashi muna san mulki tsani mu babu mataki zancen hawa na mafarki a wurin da babu sadaki yana cikin haramiya
كسر مبا ما سني اذا مبا ما تغني مبر شغا غرواني ده هنكلي ده تناني قدم كو ما بايا abin ga ko da gaskiya kura ta iske tinkiya tace mu je mu tsariya akwai tuho akwai miya mai shagali na duniya isanno dai da duniya na ga kana wuce niya in ka ki to ka gajiya irin hali na duniya duba mazajen baya duba kwarai da hankali ka duba masu sabili da murawa da kamali ga wasu nan ba hali ta wasar su duniya tuntuni wansu sun wuce waɗansu har an mance da zamaninsu ya face sai wanda an ka rubuce ko sunya da zuriya idan muna kin gajiya dole mu miƙe mu tsaya da kaga sai mu bi hanya mu yi tafiya a lafiya mu yi gaɗa da duniya ko za mu kai ga muƙami fi hadhihi al-ayami dole mu nemo ilimi domin mu sami kirami kadda bar mu a baya ga kacci tili tili sai yawo a burtali ba gaira babu dalili ba akali da tattali sai ihu da dariya a daina yawon iska gwankwata idararaka a je a ɗauko gafaka don girma da ɗaukaka a yanzu sai da gaskiya a yanzu babu magani sai an bar katalani da ɗan uwa da karini mu nemi ilimi mu gani in a bar mu a baya a yanzu ga jahilci ƙasar mu har yai kaushi dole mu je mu naci domin mu samo ƙanci ko ma fahimta karkiya bahaushe mai ban haushi da ba ruwansa da kishi na tanko mai kan bashi sai dai a san mashi dashi baya san tawainiya babba a gaida saraki mai kwazo wajen buki babu sana'ar kirki sai a yi roƙon baki don neman abin miya bari yarda da duniya halinta bai zama ɗaya kadda rai na duniya cikinta za a tambaya a san gida na gaskiya ana zaton za a iya wakila za a sha wuya don ƙarya da gaskiya ba su zama wuri ɗaya kan ƙauli na gaskiya ga ɗan mutum ga na biri ga iska ga hadari cikin suwa za ka bari lallai akwai labari irin shirin Najeriya ko an yi ma a sake an bai wa kura garke ko aka fa musu turke cikin duhu ko haske sai ta gabata da hanya kuma makunsar cuta ku lura ko da kwarkwata domin ku jefa a wuta da zungure da hayyata ba sa yi ma gaskiya abo ki zo mu yi taɗi na ga kana da zumuɗi ganin ka za ka ji daɗi rufin jiki uwar daɗi gabanta babu kariya mazambata mahilata mayawata mayunwata makarkata maɓarnata matabbata cikin fata don kun kaushe gaskiya lakin garin zai waye bakin ciki zai yaye gwanin ƙwarai shi kaye a ka da ƴantawaye munafukan Najeriya kai malami mai tafiya yaya ka dawo hanya da ka tsaya da tsayayya wai kai ganin jayayya ka san ku ba ka gaskiya yanzu ina muka barka ka kyautatawa kanka kana fidar albarka a yanzu wanda ya ganka ya san ka bi gaskiya ga wani can da taimuwa har yanzu kan sana dawa kullum shige ga kasuwa shina kiɗa shina rawa kamar yana ashariya ya haliku dayanu ubangiji rahmanu muna bidar imanu fi duniya waddinu bi jahihi abin biya tamar bi hamdillahi summa bi fatahillahi summa bi aunillahi laysa kamithlillahi ba nabiyun sa shi daya mu'adhu ne mai tsari shi yayi wannan shiri laysa lahu mudabbiri illa ilahi qadiri ubangiji na gaskiya na yi roƙo gawa abu don shi buɗan abuwa abu sai ku saurari jawa abu don ku san umu da abu su ake ce walidai ni sani bayan bin sallah da ma'aiki duk da sallah sai iyaye gafarilla yin iyaye ne sabila wanda zai kai mu janani
tun kana can cikin uwarka babu ma wanda ke ganin ka suka himma da tattalin ka duk sun dauki tanadin ka kullu yaumin sai tunani ka ga farkon samuwarka za ka zo ne bisa kuka sai mutane su yi barka su yi murnar samuwarka don makwabta iriwani sai mutane su yi gayya yan uwa abada hadaya wa suna arashiraya har suna goya ka baya ka je farkon ta katsani ko ka zan dai malami ne wata kilko jahili ne ko ka zan mai arzaki ne ko matsiya kin kasa ne wanda ke ce wa fata ni da iyaye sai ta san ka da idanunsu a kanka da tunaninsu a kanka ba su kaunar kai kuka ka ji halin walidaini tun kana ɗan jariri ka yi kashi da fitsari duka ɗakin shi wari banda banza sharari wa gabata walidaini ga sunan dai bisa fama ga kanan har ka yi dama su yi rainonka ka girma ina aka kai ma kyautatawa walidaini yan uwa dole mu bi su kun sani in mu rasa su babu canjinsu kamar su mu ta kuka don rashinsu babu tamkar walidaini kyautatawa walidanka matukar duk rayuwarka don su sama albarka ita ce ma ba ta ji ka duniya ta haka dini da saraki shugabanmu da masoya masu sonmu ba su kai kan walidanmu ka ga komai muka samu sai dalilin walidaini biyaye wajibina babu mai raina batuna barakallahu alaina alzaki ba gudana sai da birrur walidaini karkaraina a ubanka rabbana don shi ya baka bari hangen na waninka bar zaton koya shinaka gode baiwar rahmani duka dai nanan ga Allah babu fiko sai ga sallah kuma sunna ga farillah kuma nema a halala man da saban rabbani kyauta aiki na farillah bi iyaye ka bi Allah don ka rabauta da falala ma ridaullahu illa fi ridail walidaini rabuhu ce zuciyarsu wata ƙilminsa bisansu kar mu ƙone da fushinsu kar mu tuba mu gare su yashe zunubai rahmani arzaki ba shi baka'u sai da ƙauna da raja'u da murayu su'uda'u na hidul khairu jaza'u na gabirrul walidaini واذكر الله كثيرا من إرادة ضد قدرة باب وعيود بسيرة باب كرفيد دبارة سيديكم رحماني ربنا يا رحماني وبذلك قرآني دن ولي شيخ تجاني نايروك وندن كباني سود يردر والديني Allah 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 kaji suna da kamala kaji ko da jalala rabu kara mana daula mai yawa babu asani wa nake bi ba kai ba wa nake so ba kai ba samu hanya ta sawaba kar mu auka ga akuba walide har idwani zuciyata ta yaƙini ina sani ba ka hana ni ba ni ni'ima ta ishe ni ko ina kowa shiji ni har zuwa shamu da sini ba ni galba kan magabta masu fatan su yi magunta da shi duba shi cuta sai da yardar mai sarauta rabbana mai ji da gani makiyana kai ga zanzu a cikin jinnu da insu babu iko a gare su rabu mugunta na dinsu mai da shi kansu su gani rabbana gani gare ka watawakkaltu alaika ba nema ga waninka don kwashi malan gare ka zai bidaya rahmani ba ni son kowa shi so ni kai ne ka so ni ba ni son kowa shi bani sai idan kai ne ka bani ba ni albarkar adini ni fakiri ne gare ka ba ni nema ga waninka na yi roƙo a gare ka karɗa min albarka don karamar tijjani
daga Allah muka soma gunta da za mu koma sai mu imma tu da imma mu sani za mu kiyama babu mai kiwani rabbana ran auna aiki ban takarda ta ta kirki fi yamini dan ma aiki yan uwana da aboki mu barci a janani ربنا هر والدام دديا هر مالمام دئيا يسركم دود سورا غريرم.